بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيق إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله والصلاة والسلامان على رسول الله. Bayan haka a yau muna jin jite-jite cewa wai Murja ta gudu daga gidan gyaran hali, sai kuma kwatsam yau da safe sai gashi wato Daily Nigerian ta saki labarin cewa kotu ce ta bada belinta. Wai shin wannan yarinyar ita kadai ce ya? Su ragowar tambaya ga hukumomi duka. Wai shin wannan ita kadai ce ya wanda aka kama a baya su ma haka aka yi musu? Ba a hukunta su ba? Ita kenan ba za a hukunta ta ba. Duk da dai Hisba ta yi kokari, sun yi ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ku yi taimakekeniyar ayyukan da'a. Sun yi kokari sun dakile fasadi da take yadawa a ban ƙasa, amma an samu wani ko wasu da su ne suka yi ƙoƙarin ba da damar cewa a sake ta, aka ba da belinta. Sun yi ta'awanu alal ithmi wal udwan, wanda kowanne zai girba. Inna rabbaka labil mirsad, ubangiji yana nan a madakata. Mu sani cewa mutum biyu su ne za su iya gyara Najeriya. Alƙali a bashi dama ya aikinsa, ɗan sanda a bashi dama ya aikinsa, ka a tsoma masa baki. Amma yau gashi an kama ta kuma wai an sake ta. Kano fa gidan tarbiyya ne, Kano gidan ilimi ne, Kano gidan sanin ya kamata ne. Ina manyan Kano suke? Tarbiyyar Kano tana ƙoƙarin lalacewa. Iyaye na baya sun yi ƙoƙarin ɗabbaka tarbiyya da seta iyaye da kakanni akan layi. Ku kuma yanzu abin da aka bar muku kenan? Wannan shine abin da za ku yi? Ya kamata ya kasance yanda aka san Kano da gari na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na tarbiyya, na ɗabbaka ibada, to bai kamata a bar ta rashin tarbiyya ya ci gaba da yaduwa ba. A ce dukkan yanzu kenan an ba da damar duk wanda zai yi abin da ya ga dama, ko zai yada barna ko zai yada iskanci, sai ya taho Kano kenan, ko kuma ya zo ya a Kano yana da damar da in an kama shi wasu za su sa a sake shi. Malamai muna mai roƙonku, ku kaɗai kuka rage, ku kaɗai kuka rage, ku ne za ku faɗa aji. Ku ƙara kira zuwa ga mahukunta su dawo kan daidai, su dawo kan layi. In ba haka ba tarbiyyar Kano za ta gurɓata. Kuma rashin tarbiyya na so take yi, ta fi shan guba illa, domin mai guba in ya sha guba shi kaɗai ne. Amma idan mutum ɗaya lalace, musamman mace ma, tarbiyya ta lalace, to za ta yi naso ne kaf. Kai gidan da kake ba, kai da kake ba da mafaka wa wacce take fanɗararriya ko fanɗararru, wannan rashin tarbiyyar za ta zo har gidanka, har kan gadonka, har inda kake. In ka mutu sai ka gaya wa Allah ka yi ƙoƙarin kare wacce ta kwashe kayanta daga gaban annabi, wacce take yaɗa fasadi, wanda take yaɗa barna. Kuma shin yanzu idan ƴarka ce za ka yi haka? In babarka ce, domin ita babar wata ce, ƴar wata ce, wuyar wata ce, ƙanwar wani ce, da haka za ka yi ƙoƙari a saita tarbiyyarta za a yi, ko kuma a ƙara baza mata ta ƙara lalacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.